wai yanzu mu zauna mu ƙaunaci juna mu haɗa kanmu samari matasan gari a ce ban da bambanci. Ai abin da na sha gaya muku kenan waziri. Ai wannan abin na gaya muku na kuma gaya muku na sha baku shawara yanda za ku yi zamantakewa da 'ya'yanku. Ai ba laifin 'ya'yanku ba ne, laifinku ne iyaye. Tarbiyan ai yana farawa ne daga uba sai ya biyo ta uwa, 'ya'ya kuma sai su yi na'am da shi. Ranka ya daɗe, ai matsalan nan daga wurin iyaye ne. Salamu alaikum. Amma alaikum assalam. A'a tita uban karatu. Tita. Kai ne haka tita? Barka da zuwa tita. Tita zauna, uban karatu, iyayen karatu tita. Biro ma sauran ku take. Su tita manya. Biro ya ganku ya kyale. Ranke dade, this honorable Pantamashos, ranke dade. Godiya ranke dade. Su tita manya. Barka da zuwa tita. Tita uban karatu. Ai zuwanka nan albarka ne. Da muna wata zance ne kuma wanda na sani. Kai ma kana da albarkaci da zaka tofa a ciki. Ranke dade, he's very correct. Ka san mu Allah ya bamu ilimi iya gurgudu. Ilimin da Allah ya bamu ba abin da zai gagare mu ranke dade. Tita uban karatu. Wannan gaskiya ne. Sarkin fada, I can see you are very familiar action. Wato tija, maganan da muke yi a fadan magana ne na tabarbarewa da iya aka ciki a wannan gari nan. Wato, muna neman kai, zo nan! Kai, da kai nake! Gani yalla bai. Kai, za ka sha abin da kusa na tubanka. Kai, kan ba laki barka bai. Za ka tafi da kusa yi ma. This is grammatically bluntry. Wallahi. Wato ma'ana ranka ya daɗe, wato ƙarshen zamani ne ya zo ranka ya daɗe, yara duk sun zama aljannu. Wai shin, ɗan gidan wane ne nan? Ai ga uban sannan waziri. Dan fadin shi kenan. Waziri? Na ranka ya daɗe. Wai ɗanka ne nan? Sunan sa wai Cuku ranka ya daɗe. Kai, da kai nake. Wai Cuku ɗanka ne? Ɗana ne ranka ya daɗe. This is all over hangover. Wato gatun wuta a makera sai gata masaka. Tita uban karatu. Sarkin fada, this is parental wasi and primary contamination. Gaskiya ne teacher. Waziri, a matsanka na uba, baka kyautawa wannan yaro. Idan za a ce ɗanka kamar wannan ya yi girma bai ganin girman manya, ashe ba 'ya'yan banza ba ne kawai a garin nan ba, har ma da iyayen banza. To ranka ya daɗe, ai an haifi 'ya'ya ne ba haifalinsu ba. Imana shiru da Allah, wannan ƙarin magana ƙarya ce, babu gaske a cikinta. Wani ranka ya daɗe, mu a psychology muna faɗin cewa the head of a child is cocomatical vacancy. Wato ma'ana kan yaro kamar koko yake ba komai a cikinta sai wauta. Hakkin iyaye ne
su saka hikima a cikinta. Dogari a kwantar da shi a yi mai bulala 20. A ranka daɗe. Corporal punishment is a psychological taboo in a makarantar society. A yi masa gargaɗi kawai a sallame shi. Ai kaga irin ta kenan nan kai dade. Da irin wannan psychology tasu suka bata makarantunmu na yanzu. Sai kaga yaro yayi laifi amma wai ba za a taba shi ba. To ba a kasa ta ba. Ai mu ba renon aladu bane. Dogari a kata masa. Dakata. Daga yau ku ci. Kuma ku sanar. Daga yau duk dan da aka same shi da shashanci zamar bulala 50, ubansa kuma zai biya tara naira 20,000. Gaskiya ne ranka dade. Wannan yayi daidai. Ci gaba dogari. Amu alaikum assalam. Babare kalau. Ina ba kada na in ba kwata. Wa ka sun to? Babare. Oho, ni dai gashi nan ku duba. To, ranka ya dade. Ko dai idanuna ke mun ƙarya? To wa ka ganin? Kaman dai Yarima. Yarima? Ai kuwa Yarima ne. The prince? A ranka daɗe. Ta 20,000 dai ta kama ka. Wai shin gwabare wai ya ma aka yi ne? Wai makaranta ka tura shi ya fake da shan kwaya a tasha? Na taho da ni kasuwa, na ga jama'a an taru ana ta kallo, da zuwa sai na ga Yarima ne. Shi ne na ɗauko shi, na kawo shi fada, a duba a gyara mara zama. Sarki, ai yanzu dai to sai a ƙara sawa jikuna a garin ɗin, sannan kuma shi Yarima kuma a mishi 50. Ko ya kace sarkin fada? Gaskiya ne waziri. Yanzu dai na tabbatar ba 'ya'yan banza kawai gare mu a garin nan ba, har ma da iyayen banza. Correct. Ai ka san mu a turance akwai abin da muke kiran shi grammatical makurus. Wato baki shi yake yanke wuya. Ƙware kuwa. Kana so ka ce mai dokar bacci Ya buge da gaggaɗi, uban kowa ba ya gaggaɗi. Baba a ba da roti, ku ba da roti na ce kwanci uban ku duka. A dama an ce na gidan gilas baya wasan jifa. gaskiya ne waziri.